Assalamu alaikum, masu kallon mu da sauraron mu a bisa kan tasha Adar TV Africa Web. A yau cikin shirin namu na gwani na gwanaye muna tare da shararren mawakin na tawa da kowa ya sani wanda ake ce da shi Lamido Music. To sai ku biyo mu domin ku ji tarihin wannan shararren mawaki na cikin garin tawa. Hi ma akwa kini dubo su son how she say de hi ma akwa kini dubo su son ayin ba me tete ba uma ba ma tete ba dibo dibo tete ba uma ba ma tete. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masuyana maza da mata, wato ni dai sunana Muhammadu Jibo Bamo wanda aka fi sani da Lamido Music. Me wasu suna kira na MDB Lamido. Abu na farko wanda zamu tambaye ka, dan me ka shiga rap, me ya tura ka, menene maksudin abun da ya saka ka fara waƙoƙi irin na rap? Masha Allah. To da fari dai gaskiya tun yarintata, tun tashi na kaman na tashi ne ina ra'ayin harkan waƙoƙi ƙwarai, dan ina sauraren mawaƙa da dama har ma ya kai wurin da kaman ina sauraren mawaƙi na kai kokarin kamar juya waƙashi maida ta kamar matsayi ne. To da girma ya fara zuwa daga baya, kuma ko da ya kasance tun tashi na dama kamar ni mutum ne mai ra'ayin kamar in zama wani abu cikin ƙasata, kamar in zama ni ma ina da tawagudumawa da zan kawo ma ƙasata. To da wannan abu ne na aiki na ce, to me zai hana in shiga harkar music yadda zai sa ni ma zuwa gaba a ce na zama wani yadda za a kira na a ce ni ne wani. To kun ga abin da yasa, saboda waƙa na lura cewa kamar hayya ce ta tura saƙo wadda a lokacin da kake son tura saƙo ya kai wurin da kake buƙata a lokacin da kake so, naga music ita ce ta kai wannan wurin. Shine yasa kamar naga to babu abin da kamata in runguma hannu bibi kamar music kin nan. Adalla ka fara waƙa, to titir din naka na farko, waƙa wadda kai ta farko wace waƙa ce? Waƙa da dai na fara fidowa wadda ta yi yawo a duniya wadda kuma ita ce a bisa yanar gizo wadda har ma na riga na mata video, ita ce titiba kuma ita aka fi sani na yanzun fula kalamci wasu da dama ma in suka gani ne titi ma suke kira na, saboda waka ita ce dai wadda aka fi sani na da ita. Haka ne. To da fara waka ka zuwa yau titir nawa kai a to tun lokacin da dai na fara waka 2017 na kai kusan shekara biyu ina zazzafa kokulwa ban samu na fidi waka ba, sai dai zuwa 2019 da mil dizina fi kenan na samu na fidi waka ta ta farko wannan titiba. Mai zo kiyau ina da waka kusan hudu zan cewa. Eske ka taba samun gayyata, goran gayyata na ka tai kai rap wani gari, ko kuma eske ka taba samun goran gayyata a nan mata wani babban konsert haka? Gayyatan da dai na taba samu guda daya wadda kamar na fita duka gaba daya garin tawa ta ce, wato lokacin da Ali G wani artist ne na Nigeria yayi wani concert a jihar Agades. To a lokacin an gayyace ni a matsayin shahararren mawaki wanda fito daga birnin Tawa. Na ji can ita dai ce wasata ta farko wadda na fara yi wadda ba a cikin shaharmu, sai sauran wasanni wanda na yi cikin department na Tawa kamar irin su Cinta, Buza, Kwanni, Ilila da sauransu. Haka ne. Na ji an ce da ka ta yi wannan tahiya ta Agades, ka yi aiki da wannan dama sai ka hiddo clip ɗinka na harko. Wannan clip za ku kwatanta mana cikin wani kwandishu aka yi shi, yaya aka kai ga wannan clip, ya kai ka samu mawayan inda suka yi ma permitir kai wannan clip, ko kuma mutane da su goya ma baya har ka samu wannan clip ka hiddo shi? Birnin Agades wato wanda suka gayyace ni a wasanni, wato bayan an ƙare wasanni to sun min alƙawarin kamar biskan irin gudunmuwar da suke so su min ta matsayin gayyatar da suka min, shine sai aka min alƙawarin clip ɗin. To wani irin matsaloli ne ka fuskanta cikin tahiyar taka taraf? Abinda nake nan ga ƙalubananta biskan harkan waƙan da nake, akwai mutane da dama yau da an ci musu ga Lamido can wasu su ce mashayi, da an ci Lamido su ce wasu ce ɗan iska wani menene, saboda na sa kai na harkan waƙa. Lallai ita harkar rayuwar duniya kowace kowane abu da inda Allah ya mishi ƙaddara wannan. Me masu cewa baka iya waƙa sai da harkan shaye-shaye ko menene, Allah na gani Lamido Music ko shahi wanga wanda ko yaro yana aishin shi Lamido bai sha. Haka ne. Kuma kwanan gobe duye da mutum ke takama a cikin harkar waka ba abin da zai gagara na. Kenan ina so masu mana mugun zato akan cewa wannan lalle wani ke bata wani, amma Allah na gani shaye-shaye wannan duka ni babu shi ciki na. Kuma babban abin da nake so mutane su gane, duk mai ra'ayi waka yana shirye ya shigo kai tunanin wannan harkan shaye-shaye ko menene, ko ba shaye-shaye kai wakanka. Rayuwar duniya duk abin da ka dora ma kanka kana iyawa abinda ka dura baka iyawa. Akwai wata waka cikin waƙoƙinka
ban san tana so ne ko ina so ake cewa naga in ka hau in zaka hawa sen yara suna ihu suna yin ta kuma naga bisa istaci in mutane da bisa rezo su siyo wakan nan gaskiya ana sauraron ta kwarai sai kana yi mana dan akapela kadan furke masu sauraron mu masu kallon mu sauraron mu su shi waka yane take ah masha Allah wakar tana so kina Shamsiya tana so Asiya tana so Fauziya tana so in kariya ne a tambaye Jalila Maganiya na so Badariya na so Mardiya tana so in kariya ne a tambaye Jamila kai haka ne ko ni ma ina so eh zamu ci gaba wani kira a gare ka ga masu sonka waɗanda suna sauraron ka kuma suna so abin da kake yi kuma kullu suna baka kurashi suna ankurashin ka ka tai gaba cikin waƙar da kake yi wato masoya kenan wanda gudanku yafi makiya dubu haka ne eh masoya na kiran da nake a gare ku a ci gaba da yi min hakuri a ƙara hakuri saboda da dama suna kamin korafi na cewa ban saurin fiddu waka a shekara biyu ce in fiddu waka su guda ko su biyu lalle haka ne amma ina so masoya su fahimci ni kamar tanke ka ce abin kwarai ne kake so kai to dole ne ka dauki lokaci kana cin aiki to shi yasa ina ƙara ba da hakuri da saurin da rashin saurin hiddu waƙoƙi da nake eh sirtu kuma ga masu cewa ga kamata yayi a ce ina concert sun ga ban nan ga abin ga concert masoya ina jiran concert ya kire ni da kanshi ba ni bane kamata in kira haka ne an tuka kai concert shike kira mutum ba mutum ke kira concert ba kuma wannan a travers waƙoƙin da ka hiddo da irin waƙoƙi da kake yi an tuka mai jan hankalin mutane kuma mai kayatar da mutane wanda mutane suna jin dadin ta to Lamido Music tambayar mu ta gaba wani kira ne gare ka ga matasa tunda naga matasa yanzu da harin sun dan jayi marab amma yanzu sauran sun shigo to wani kira zaka yi matasa furke a samu rapper da yawa anan cikin tawa a samu rapper inda al international mem cikin Niger har cikin kasashen waje ana invitan su kuma suna taya suna waka kamar yadda su Isuma wani ke yi ka gani ko yau in ka dauki su MDN Kuru su Barakina to wani irin kira ne gare ka ga matasa su ma na su tashi su harar rap saboda jahatawa ta kai gaba biskar rap a duk fadin Niger jahar tawa tana ɗaya daga cikin jahar da ke da tarin mawakan hip hop wanda kusan surrin shayi cikin harkan su ne ke da yawa me abinda nake kira ga mawaka lalle yadda ake gani wasu sun shayi mai tawa gaskiya akwai mawaka sai dai menene yasa kamar cikin harkan music kamar an bar mu baya kwarai kamar babu ci gaba cikin harkoki lalle abu guda ne nake kira ga mawaka haɗin kai wannan na farko ba a baki ba a zuciya ne kamata a ce a kai shi a fito a yi shi saboda tanki babu haɗin kai banga inda zamu ba duk yawan mu kullun wahala ce shi kaka dawo ne zamu mai muddin aka haɗa kai to ina shi tawa nan daga ba kamar babu wanda za a cewa kamar yana iya kamo jahar tawa wani kira ne gare ka a bisa kan masu kamawa saboda hip hop ya tai gaba masu hannu da shuni ko gwamnati wani kira ne gare ka eh masha Allah kamar dai maganar da nayi baya ne na biskan haɗin kai na mawaka wato shi ci gaba in aka ɗauka ta kowane fanni yau lalle muna buƙatan gwamnati ta kama muna mai kuma gwamnati kayan ta kama muna ilfo ke hannu haɗe kanmu mu zan muna tare muna da ƙungiya wadda kamar ita ce za ta representa mutuwa ga lokacin nan ne gwamnati tana aika mana muna mai muddin muna warwatse babu ta yadda za mu iya cewa kamar akwai ci gaba Lamido a ƙarshe cikin duka waƙoƙin da ka yi wace waka ce ta yi kayatar da kai ta hibirge ka kai da kanka and thank you artist a gaskiya masoya kun nuna kauna na gode kun kauni a inuwa kun fida ni a rana na gode kun ba ni sarauta dole su koma bayana na gode ba sa ni manta kuna a zuciyana na gode wato waka da na fi so kun ji ta madalla to kunga waka Lamido ba a gaya mu na titirin ta ba shine mai fan kenan kai wakan ita ce wadda nayi saboda masoyana saboda naga duk cikin ta ya bazan iya tuya in manta da albasa kenan dole ne duk abin da nake a ce masoyana su ne a gaba saboda su ne yau in ba dan su ba ba za a kira Lamido Music in yau na ci gaba saboda su ne haka ne eh nasara ke cewa ya fadi so mai ci kenan ko wani aiki aiki ne ita waka fashion ce luwazir ne abu ne na jin dadi kuma dama ce ga mawaki ya jawo hankalin mutane dama ce ga mawaki ya ba mutane dariya ya sa mutane kuma su yi dariya haka ne eh masu kallon mu da sauraron mu anan muka zo eh karshen shirin namu na yau sai dai wani mako idan Allah mai kowa mai komi ya kai mu za mu zo da wani sabon mawaki kuma dan mu muku presentation shi
mu kwatanta muku ya yake aikin shi ya ya fara aikin shi kuma ya yake tahiyar da aikin shi mun gode Thank you.